A wani gari, akwai wani saurayi mai suna Sadiq. Matashi ne mai hankali, amma talauci yana damunsa. Yana ƙoƙarin neman hanyar da zai taimaki rayuwarsa da iyayensa. Wata rana, ya haɗu da wata mace mai kuɗi mai suna Hajiya Ruƙayya. Mace ce mai shekaru, kyakkyawa, mai kuɗi, kuma tana da iko. Tun daga farkon haɗuwarsu, wani abu ya haɗa zuciyoyinsu. Hajiya Ruƙayya ta fara kula da Sadiq, tana taimaka masa da kuɗi, tana ba shi shawara, tana nuna masa kulawa ta musamman. A hankali, soyayya ta fara shiga tsakaninsu. Wata rana da dare, suna zaune a cikin mota. Hajiya Ruƙayya ta kalle shi ta ce, Sadiq, ina son ka. Sadiq ya yi shiru domin ya san cewa wannan soyayya ba ta da sauƙi. Sai ta ƙara cewa, ba wai kawai ina son ka ba, ina son na aure ka. Nan take zuciyar Sadiq ta girgiza. A gefe guda, iyayen Sadiq sun fara lura da sauyin rayuwarsa. Sabbin kaya, kuɗi da halayensa sun canza. Mahaifinsa ya ce cikin damuwa, wannan ba alheri ba ne. Mahaifiyarsa ta ce, ina jin akwai wata mace a bayan wannan. Lokacin da suka gano gaskiya, sun fusata sosai. Ba za mu bari ka auri mace mai shekaru haka ba. Za ta juya rayuwarka. Sadiq ya shiga tsakanin soyayya ba su iyaye. A ƙarshe, Hajiya Ruƙayya ta kira shi ta ce, ko dai ka zabe ni, ko kuma ka bar ni har abada. Bayan Hajiya Ruƙayya ta ce wa Sadiq, ko dai ka zabe ni, ko ka bar ni har abada. Zuciyar Sadiq ta shiga rudani, baya iya yin magana. A daren wannan rana, Sadiq yana zaune shi kadai a daki, yana tunani sosai. Soyayyarsa ga Ruƙayya gaskiya ce, amma iyayensa kuma suna da daraja a rayuwarsa. Sai ya rike kansa ya ce, ya Allah, wani hanya zan bi? Washi gari da safe, mahaifinsa ya kira shi, fuskarsa cike da tsanani. Sadiq, mun ji labarin wata mace da kake tare da ita. Sadiq ya yi shiru, baya son ya boye gaskiya. Baba, ina santa. Nan take mahaifinsa ya fusata. So, mace mai shekaru fiye da kai? Mahaifiyarsa ta shiga da kuka. Yarona, wannan ba soyayya ba ce, za ta juya rayuwanka. Sadiq ya ce cikin ƙarfi, amma tana sanna, kuma tana taimaka min. Mahaifinsa ya girgiza kai. Kuɗi ba soyayya ba ne. Wurin ya rikice da gardama. A ƙarshe, mahaifinsa ya ce, idan ka bi wannan hanya, ka manta da mu. Nan take zuciyar Sadiq ta karye. A gefe guda, Hajiya Ruƙayya tana zaune a cikin ƙatafarin guda, tana kallon waya, tana jiran amsar Sadiq. Sai ta ce a hankali, Sadiq, ina fatan ka zabe ni. Bayan wani lokaci, Sadiq ya kira ta. Zuciyarta ta buga da ƙarfi. Ta ɗaga waya. Sadiq, ka yanke shawara? Sai shiru na ɗan lokaci. Sadiq ya ce cikin sanyi, ina son ki. Amma? Ruƙayya ta riƙe numfashi. Amma me? Sai ya ce, iyayena ba za su yarda ba. Nan take zuciyar Ruƙayya ta yi nauyi, amma sai ta ce da ƙarfi, to ka nuna musu cewa kai namiji ne. Sai ta ƙara cewa, zan baka rayuwar da baka taɓa gani ba, ka bar su saba daga baya. Sadiq ya tsaya tsakanin shawara biyu, iyaye, soyayya. A ƙarshe ya ce zan zo in ganki. Bayan Sadiq ya ce zai je ya ga Hajiya Ruƙayya, zuciyarsa cike da rudani, amma duk da haka ya yanki shawaran zuwa. Da yamma, Sadiq ya isa wani babban hotel mai tsada. Wurin ya cika da shiru da alatu. Ruƙayya tana jiransa a wani daki na musamman. Lokacin da ya shiga, ya same ta zaune cikin nutsuwa, kyakkyawa kamar kullum. Ta kalle shi da murmushi ta ce, na san za ka zo. Sadiq ya zauna a kusa da ita, amma har yanzu yana tunani. Ruƙayya ta matsa kusa da shi kaɗan ta ce, Sadiq, me yasa kake tauro haka?
ya sauke numfashi. Ba ɗoro ba ne, amma iyayena. Ta kaɗa shi a hankali. Ka manta da su yanzu, ka saurari zuciyarka. Wurin ya yi shiru, sai kawai sautin zuciyoyinsu. Ruƙayya ta riƙe hannunsa a hankali. Ba da wani abu mai yawa ba, amma akwai wani yanayi na kusanci da ke nuna soyayya. Ina son ka, kuma ina son mu kasance tare. Sadiq ya kalle shi cikin ido. A wannan lokacin, ya fara jin nauyin soyayyar, amma kuma yana tunanin iyayensa. Sai ya ce, idan na biki, zan rasa iyayena. Ruƙayya ta ce cikin nutsuwa, idan ka bar ni, za ka rasa rayuwar da kake mafari. Nan take, Sadiq ya rasa abin cewa, amma a daidai wannan lokacin, wayarsa ta fara ringin. Ya duba, baba ne ke kira. Zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Ruƙayya ta kalle shi. Kar ka daga. Amma Sadiq ya tsaya, yana kallon wayar, tsakanin soyayya da iyaye. Bayan Sadiq yana zaune da Hajiya Ruqayya a hotel, wayarsa na ringin, baba ne ke kira. Zuciyarsa ta kasa yanke shawara. Ruqayya ta ce a hankali, kar ka ɗaga, ka bari wannan dare ya zama namu. Sadiq ya tsaya yana kallon wayar, sai ya kashe kiran. A wannan lokacin, a wajen hotel ɗin, wani mutum yana tsaye a duhu, yana kallon tagar ɗakin. Mutumin sirri ne. Ya ɗauki waya, ya ɗauki hoton Sadiq da Ruqayya daga nesa. Sai ya yi murmushi. Yanzu na same ku. A cikin ɗaki, Ruqayya ta yi farin ciki. Ta ce, yanzu na san cewa ka fara zaɓar ni. Amma a zuciyar Sadiq, akwai wani nauyi mai girma. Washe gari da safe, Sadiq ya koma gida. Ya samu mahaifinsa yana jiransa a falo. Fuskarsa ciki da fushi. Ina ka kwana jiya? Sadiq ya yi shiru. Sai mahaifinsa ya jifa waya a gabansa. Ka kalli wannan. Sadiq ya ɗauka. Nan take zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Hotonsa da Ruqayya a hotel. Mahaifinsa ya ce cikin fushi, yanzu ka fara kunyata mu a gari? Mahaifiyarsa ta fara kuka. Sadiq, me ya sami kaka? Sadiq ya rasa abin cewa, domin ya gane cewa an riga an fallasa shi. A gefe guda, Ruqayya tana gida tana kallon waya. Sai wani saƙo ya shigo. Hotonsu a hotel. Sai rubutu. Idan kina son wannan sirri ya boye, ki shirya. Fuskarta ta canza, domin ta gane cewa wani yana son ya shiga tsakaninsu. A wannan lokacin, labari ya fara yaɗuwa a gari. Sadiq da wata shugamomi. Mutane suna magana. Abokansa suna kallo daban. Sadiq ya fita waje cikin damuwa. Zuciyarsa cike da nauyi. Yanzu komai ya rikice. Kun ji daɗi, kada ku manta ku danna like. Bayan hoton Sadiq da Hajiya Ruqayya ya fara yaduwa, komai ya rikice. Da safe, Sadiq yana tafiya a gari. Mutane suna kallonsa, suna magana a ɓoye. Shi ne wannan yaron da wata sugamomi. Zuciyarsa ta cika da kunya da damuwa. A gida, mahaifinsa ya kira shi cikin tsanani. Sadiq, ka lalata mana suna. Mahaifiyarsa tana kuka. Me yasa kai mana haka? Sadiq ya ce cikin damuwa. Baba, ba haka bane. Amma mahaifinsa ya katse shi. Daga yau, idan baka rabu da wannan matar ba, ka fita daga gidan nan. A gefe guda, Hajiya Ruqayya tana zaune cikin damuwa. Sai wayarta ta ƙara ringin. Wannan mutumin sirri ne. Ta ɗaga waya. Murya mai sanyi ta ce, na san kina son wannan yaro, kuma kina son sirrinki ya ɓoye. Ruqayya ta ce cikin fushi, wani ne kai? Sai ya yi dariya kaɗan. Ba muhimmanci ba ne,
Abin da yake muhimmanci shine ki bani kuɗi ko na lalata rayuwarki gaba ɗaya. Ruƙayya ta tsaya cak. Kana yi min barazana ne? Sai ya ce, ba barazana ba ce, gaskiya ce. A wannan lokaci, Ruƙayya ta gane cewa an fara mata blackmail. Da yamma, Sadiq ya je ya same ta. Ya same ta cikin damuwa. Ruƙayya, akwai matsala. Ta ce, na sani, komai ya fara lalacewa. Sadiq ya ce, iyayena sun ce idan ban rabu da ke ba, sai sun kore ni. Ruƙayya ta yi shiru. Sai ta ce, ni kuma ana min barazana. Sadiq ya firgita. Ni? Ta nuna masa saƙo. Wani mutum yana son kuɗi. Idan ba haka ba, zai ƙara fallasa mu. Sadiq ya riƙe kansa. Yanzu fa, me za mu yi? Sai Ruƙayya ta ce cikin ƙarfi. Ba zan ba shi komai ba. Amma Sadiq ya ce, idan bai tsaya ba fa. Sai shiru ya shiga tsakaninsu, domin sun san cewa wannan ba ƙaramin matsala ba ne. A daidai wannan lokacin, mutumin siri yana zaune a cikin mota yana kallon hotonsu. Sai ya yi murmushi mai haɗari. Yanzu wasan ya fara. Danna like, ku yi subscribe. Da dare ya kira Ruƙayya. Ruƙayya, akwai hanya guda kawai da za mu warware wannan. Ta ce cikin damuwa, wace hanya? Sai ya ce, ki zo gida, ki gane da iyayena. Nan take Ruƙayya ta yi shiru, domin ta san cewa wannan ba abu mai sauƙi ba ne. Washe gari, gidan Sadiq ya cika da shiru. Mahaifinsa yana zaune a falo. Mahaifiyarsa tana gefensa. Sadiq yana tsaye, yana jiran zuwan Ruƙayya. Sai aka ji ƙarar mota a waje. Ruƙayya ta iso. Tana sanye da kaya masu kyau, amma masu sauƙi. Ba irin na alfarma ba, domin ta nuna tawali'i. Ta shiga gidan cikin nutsuwa. Ta ga iyayen Sadiq. Ta sunkuyar da kai cikin girmamawa. Assalamu alaikum. Mahaifiyar Sadiq ta amsa cikin sanyi. Wa alaikumussalam. Amma mahaifinsa bai yi magana ba. Ruƙayya ta zauna cikin ladabi. Sai ta fara magana. Na zo ne ba domin kuɗi ko iko ba. Na zo ne domin soyayya. Mahaifin Sadiq ya kalle ta kai tsaye. Soyayya? Ki kina ganin wannan abu ne mai sauƙi? Ruƙayya ta ce cikin nutsuwa. Na san bambancin shekarunmu, amma ina son ɗanku da gaske. Mahaifin Sadiq ta ce, amma mutane za su yi magana. Ruƙayya ta amsa, mutane koyaushe suna magana, amma rayuwa ta mu ce. Sai shiru ya shiga wurin. A ƙarshe. Mahaifin Sadiq ya sauke numfashi, ya ce, ba mu yarda da wannan ba. Sadiq ya sunkuyar da kai. Amma sai ya ƙara cewa, amma idan kina da gaskiya, lokaci zai nuna. Wannan kalma ta ba Sadiq mamaki. Baba, kana nufin? Sai mahaifinsa ya ce, ba mu amince ba, amma ba mu hana ba. Ruƙayya ta yi murmushi kaɗan, domin ta ga cewa ƙofa ta fara buɗewa. Amma a daidai wannan lokacin, wayar Ruƙayya ta shiga. Saƙo daga mutumin sirri. Ina ganin kina fara samun karɓuwa, amma wannan ba zai daɗe ba. Fuskarta ta canza, domin ta san cewa. Sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba. Bayan Hajiya Ruƙayya ta fara samun ɗan karɓuwa a wajen iyayen Sadiq, kowa ya ɗan sami nutsuwa. Amma wannan nutsuwar ba ta dade ba. Da yamma, Sadiq yana zaune a waje yana tunani. Sai wani mutum ya zo ya tsaya a gabansa.
sanye da kaya masu duhu, fuskarsa ba ta nuna annuri. Sadiq, ko ka san wane ne nake? Sadiq ya kalle shi cikin mamaki. A'a, wa kai ne? Mutumin ya yi murmushi kaɗan. Ni ne wanda ya ɗauki hotonka a hotel. Nan take zuciyar Sadiq ta buga da ƙarfi. Kai ne? Me kake so daga gare mu? Mutumin ya matso kusa da shi. Ba daga gare ka ba, daga Ruqayya. Sadiq ya ce cikin fushi, ka daina bin mu. Sai mutumin ya ce cikin sanyi, ka tambayi ta, za ta gaya maka gaskiya. Yana faɗin haka, ya juya ya tafi. A wannan daren, Sadiq ya ji ya samu Hajiya Ruqayya, fuskarsa cike da tambaya. Ruqayya, wane ne wannan mutumin? Ruqayya ta yi shiru, idanunta suka canza. Ina son gaskiya, Sadiq ya ƙara matsa mata. Sai Ruqayya ta sauke numfashi mai nauyi. Lokaci yayi da za ka sani. Ta zauna a hankali, ta fara magana. Wannan mutumin tsohon mijinna ne. Sadiq ya tsaya cak. Me? Ta ci gaba. Mun rabu shekara da suka wuce, amma bai taɓa yarda da rabuwa ba. Tun lokaci yana ƙoƙarin lalata rayuwata. Sadiq ya ji zuciyarsa ta cika da mamaki da damuwa. To, yanzu shi ne yake mana wannan? Ruqayya ta ce, yana son ya raba mu. Sai ta kalli Sadiq cikin ido. Yanzu ka san gaskiya, shin za ka tsaya da ni? Sadiq ya yi shiru, domin yanzu ya fahimci cewa wannan soyayya ba kawai rikicin iyaye ba ne, akwai haɗari na gaskiya a ciki. A gefe guda, mutumin sirri yana zaune a mota yana kallon su daga nesa. Sai ya ce cikin fushi, Ruqayya, ba za ki taɓa samun farin ciki ba. Bayan gaskiyar cewa tsohon mijin Ruqayya ne ke yi musu barazana ta fito, rayuwa ta ƙara rikicewa. Da dare, Sadiq yana tafiya shi kaɗai, yana tunanin duk abin da ya faru. Shin zan iya rayuwa da wannan matsala? A kifi guda, Hajiya Ruqayya tana gida cikin damuwa. Ta san cewa tsohon mijinta ba zai tsaya ba. Sai ta kira Sadiq. Ina jin tsoro, wannan mutumin ba zai bar mu ba. Sadiq ya ce cikin ƙarfi, ba zan bar komai ya raba mu ba. Washe gari, Sadiq ya tafi ya samu tsohon mijin Ruqayya. Ya same shi a wani wuri mai shiru. Mutumin ya yi dariya. Na san za ka zo. Sadiq ya ce cikin fushi, ka daina bin mu. Sai mutumin ya ce, kai, ka san me kake shiga kuwa? Wannan ba wasan yara ba ne. Sadiq ya ce, ina santa, kuma zan tsaya da ita. Mutumin ya yi shiru na ɗan lokaci, sai ya ce cikin sanyi, to mu gani, idan kana da ƙarfin hali. A wannan lokacin, ya fitar da wasu hotuna da takardu. Hotunan Ruqayya na baya. Wasu sirrika da za su iya lata sunanta. Sadiq ya firgita. Wannan fa. Sai mutumin ya ce, zan lata rayuwarta idan ba ku rabu ba. Sadiq ya dawo gida cikin damuwa. Ya zauna yana tunani sosai. A daren nan, ya je ya samu Ruqayya. Fuskarsa ciki da damuwa. Ruqayya, wannan abu ya fi ƙarfi mu. Ruqayya ta kalle shi cikin hawaye. Kana nufin ka daina suna? Sai shiru ya shiga tsakaninsu. Sadiq ya rike hannunta. Ina son ki, amma fa zan iya ganin Allah ta rayuwarki ba. Ruqayya ta fashe da kuka. To me za mu yi? Sadiq ya sauke numfashi mai nauyi. Wataƙila, mu rabu na ɗan lokaci. Nan take zuciyar Ruqayya ta karye. Amma a daidai wannan lokacin, iyayen Sadiq sun ji komai, kuma sun fara canza ra'ayi. Mahaifinsa ya ce,
Idan wannan soyayya gaskiya ce, dole mu taimaka masa. Ya ta kare, amma a karon farko ta fahimci cewa wannan soyayya gaskiya ce. Da dare, Rukayya tana zaune ita kadai. Ta kalli hotunansa da Sadiq. Hawaye na zuba. Ba zan bari tsoro ya raba mu ba. A gefe guda, Sadiq yana tare da iyayensa. Mahaifinsa ya kalle shi ya ce, Sadiq, mun yi kuskure. Sadiq ya ɗaga kai cikin mamaki. Mahaifinta ta ce, mun ga yadda kake ƙaunarta, wannan ba wasa ba ne. Mahaifinsa ya ce, idan kana santa da gaske, dole mu tsaya tare da kai. Zuciyar Sadiq ta cika da farin ciki. Washe gari, Sadiq ya je ya samu Rukayya. Ya same ta cikin hawaye. Rukayya ta ɗaga kai. Sadiq, me ya kawo ka? Sai ya ce cikin ƙarfi. Ba zan sake gudu ba, zan tsaya da ki. Rukayya ta kalle shi cikin mamaki. Ku da duk abin da zai faru. Sadiq ya ce, ku da komai. A wannan lokacin, suka yanke shawarar fuskantar tsohon mijin tare. Da yamma, sun je wurin mutumin. Amma wannan karo, ba su kaɗai ba ne. Iyaye na Sadiq suna tare da su. Mutumin ya yi dariya. Ashe kun zo da ƙarfi yanzu. Mahaifinsa ya ce cikin iko. Mun zo domin mu kawo ƙarshen wannan. Sai ya fitar da wasu takardu. Mun san abin da kake, kuma muna da hujja. Mutumin ya firgita. Wannan fa, sai mahaifin ya ce, idan ba ka daina ba, za mu kai ka kotu. Nan take, mutumin ya yi shiru. Domin ya gane cewa wasansa ya ƙare. Ya kalli Rukayya cikin fushi, sai ya juya ya tafi. A wannan rana, barazana ta ƙare. Soyayya ta yi nasara. Bayan wasu watanni, an bana bikin aure. Mutane da yawa sun halarta. Sadiq yana tsaye cikin farin ciki. Mun gode sosai da kallon wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, kada ku manta ku